sunana vitala ya kiwa sunana waran camp ni mu kon leader ne chairman nasu anan dana duka an ko ne gidan yan uwa duka an ko ko ne su to anan sai na ga musu da cewa to ni fa akwai inda na samu a lokacin da ni tafiya wajin keke nan ina keke nan akwai ji na samu a wajen muna zama mun kai wata uku ba mu ga dai wanda ya taimaka mana ba sannan sai Allah ya sa su yan Red Cross suka fara zuwa suna taimaka mana suka ga mu anan suka fara zuwa suna taimaka mana sun zo sun kawo mana abin shi kaman masara shinkafa wake manja tampolin guda daya tare da tabruma da abin net idan soro haka suka taimaka mana shi na farko kenan na biyun steel suka kara zuwa suka yi mana irin taimako haka da shinkafa da wake da masara tabruma net har da manja suka kara mana taimako to anan steel suka zo suka yi mana bahol anan da bahol yanzu shi da shi muke sharuwa mu dai muna roƙon Allah muna roƙon su kuma har yanzu su kara daɗaɗa taimaka mana duk ba mu san yanayin rayuwar mu anan ba kuma ba mu san lokacin koma mu ba yanzu gashi damuna ya kusa ɗakun da muke da shi ba mu da ɗakin kirki ko ɗaya ba mu da filin kwanciya ko ɗaya in an da hali a kara taimaka mana ɗakin da zamu kwanta da yake muna da injiraren yara muna da kananan yara muna da matan mu ciki a kara taimaka mana da inda zamu samu kwantar da su da ɗakin kwanciya taimaka mana da su kuma har yanzu muna roƙon su muna so in son samu ne dun bara mun zo aleti ba mu samu kai shuka ba to gashi yau muna gani zamu yi shuka garin nan to bama da irin da ake shuka garin bama da shi.